Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumudumin su wani bawan Allah da aka yi garkuwa da dan uwansa yayi nasarar naɗar muryar masu garkuwa da mutane da yadda suke gudanar da aikin su da kuma rahin imanin su akan jama'a, wanda idan kun kasance da mu a ƙarshen labarin zamu saka muku bidiyon dangane idan ku. Amma kafin mu je ga bidiyon, idan wannan shine karon ku na farko zuwa nan ta muna buƙatar ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ga bidiyon nan sai ku kalla. Laptop ɗin, hello, yawwa kana jina yanzu? Ina jin ka ne na ɗau. To alhamdulillah. Madiba don girman Allah wani taimako za ka yi mana akan wannan al'amari tsakaninmu da Allah da kai. Domin wannan abu mun buga yanzu da kyar muka samu ƙarin kuɗi. Na ce bari ni zan kira ka, kana jin magana kuma ina jin nauyin ka kana jin nauyina. Don girman Allah ka taimake ni akan wannan al'amari. Kaga yawwa alhamdulillah. Dama muna magana akan miliyan 12, to yanzu ni da kaina na fita na nemi kuɗi sama da ƙasa, wallahi tallahi na samu ƙarin miliyan 1. Don girman Allah ka taimake ni, kaga za a shiga hutun Kirsimeti, ba wanda zai bani kuɗi. Na buga abin nan ya gagara. Don Allah ka taimake ni. Na'am ina jin ka. Wannan maganan banza ne, idan kana buƙatar dan uwanka ya kaje ka nemi kuɗi wanda ko da amma wannan maganan banza kake dage. Ka taimaka min Madibo don girman Allah. Don girman Allah. Ai na gaya ma wannan maganar. Na sani kuma kai ne kake fahimta na ina fahimtar ka. Shi yasa kwana biyu nan ne shi nace bari ina jin ka. Ni ba ruwa na da hutu ko ba hutu, babu ruwa na da wannan. Ko a je ma ni ba ruwa na da wannan, ni wani hutu na hannu. Ni na san wani hutu. Ni babu ruwa na da wannan, kana ji na? Ina jin ka. Don za ku wanci dan uwanku, je ku nemi kuɗi ku nan, nawa na gaya maku kuɗi. Da ba ka ce mun da na ce maka 12 kace in je nemi ƙari. Na gaya maka ai. Ƙarin ba ma irin ai ƙarin nan da nake ce maka ka je ka nema ba ma irin wannan bane. Na ƙarin miliyan 1 miliyan 2 wannan ni ba zai hana ni. Don ni ina so kai man ƙarin miliyan 10 ni in naji abun kamar ya makale maka zan iya ma tausaya maka, amma ni sai a je in rike maka mutumin ka tsawon wani lokaci. Wannan ayin kana ji abin da nake so da kai. Na'am, yawa ka taimaka mun. Na'am. Nawa na she maku ku je ku hada ku kawo. A'a ai baka gaya min ba yanzu. Kwana nawa ba mu yi magana da kai ba. Ai don ubanka nawa dama nake gaya maku dama nawa ba gaya maku ku je ku hada. Miliyan 30. Wa ya gaya ma wannan maganan? Yaushe muka taɓa magana na she maka miliyan 30. To Allah ya rufa asiri. Allah sauka. Ba miliyan 100 na ce maku ku je ku haɗa man ba. Wa yake da miliyan 100? Kutumar buran ubanka ka je ka kashe shi. In ka fasa kashe shi Allah ya tsine maka albarka. Buran ubanka ka je ka kashe shi. Ka kashe shi a miliyan 100 don kutumar ubanka aikin nawa kai. Ka ji tsine ne Allah ya tsine maka albarka. Ka kashe shi don buran ubanka. In ka fasa kashe shi ka gaya min gobe Allah ya tsine maka. Ka je ka kashe shi. Dan buran uba dan iska kawai. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.